Alo, alo. Kaş. Bateriya dök. Gargaɗi daga industry sak samari da mata ku bar sa waya caji kuna kira saboda na yana kawo illa tana jikin wata kana buga waya kamar haka masoya ta ki hakuri battery na ne dauke shi yasa kika ji ban kira ki ba amma yanzu na sa shi ga wuta shi yasa nake waya da ke yanzu in ido ya gani jiki ya tsira a kiyaye Allah ya kare mu.